A Afirka ta Kudu da alama wani sabon tsarin samar da magunguna ga marasa lafiya yana matuƙar rage tsawon lokacin da suke kwashewa kamun su samu magungunan. A kwanan da aka kaddamar da wasu mashin inda mara lafiya zai iya zuwa ya karɓi magani. Tuni wannan sabon tsari ya samu karɓuwa ga jama'a. Ga Ahmed Abu Abdullahi da ƙarin bayani. An kaddamar da na'urar ATM ɗin ta farko mai bada magani a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Barka da zuwa ATM ɗin da ke bada magani. Bari in nuna muku yadda yake aiki. Za ki saka katinki a nan, sai ki saka pin ɗinki wato lambar ki ta sirri. Barka da warhaka. Kana lafiya? Lafiya ta kalau, ya kike ne? A yayin da kwastoman ke magana da likita ta na'urar bidiyo, nan take sai fasahar ta soma aiki gadan-gadan. Abin da kuke gani a nan shine akwatin da ke kunshe da magungunan. Yana da wasu na'urori waɗanda ke haɗe da wannan mashin ɗin na PDU da ke tantance magunguna. Daga nan sai ya ɗauki maganin ya tura shi inda za a rubuta suna kafin marar lafiya ya ɗauki maganin. Na gode sosai, na karɓi maganina. Johannesburg na daga cikin birane mafi girma a Afirka. Muna da marasa lafiya da dama. A ƙoƙarinmu na rage yawan lokacin da ake shafewa wajen karɓar magani, shine muka bullo da wannan sabon tsarin domin taimakawa marasa lafiya. A can baya nakan tashi barci karfe 5 na asuba domin in je asibiti, sannan kuma in dawo gida karfe 7 na yamma. Amma a yanzu a cikin rabin sa'a na gama komai. Rayuwata ta sauya, na daina yin asubanci. Fasaha ce mai kyau. Ina tunanin za ta taimaka wajen samar da magunguna a sauƙaƙe. Tabbas za ta kawo sauyi a Afirka ta Kudu. Ta fagen wasanni, manajan Wales Ryan Giggs ya ce yana roƙon Allah ya ba